بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بعض الأيام على بعض كما فضل بعض الرسل على رسل. قال تعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bayan mun gode ma Allah Ubangiji Jalla wa'ala, wanda ya fifita wasu kwanuka akan wasu kwanuka a cikin shekara, kamar yadda ya fifita wasu manzannai akan wasu manzannai. Muka shaida babu abin bauta da gaskiya face Allah, muka shaida kuma shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa da kuma manzonsa. Da bayan haka muna muku gaisuwar musulunci, gaisuwar mutane aljanna da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a musulmai, ya zama duwa baki daya duniyan da muke cikin yau, inda shekara ta kai mu, muna cikin shekara 1441 na hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau haka Zulqa'ada ta kare, gobe Allah ya da za mu shiga cikin farkon Zulhijja. Babu shakka waɗanga kwanuka za mu shiga cikin, yana cikin kwanuka masu fadala, masu daraja, wanda Allah ya fifita ta akan dukan kwanaki. Idan mun duba a cikin suratul Fajr, Allah na cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. Allah ya rasuwa da alfijiri, lokacin alfijiri Allah ya rasuwa da wannan lokaci. Babu shakka idan Allah zai rasuwa, yana rasuwa da abin da ke da muhimmanci. Duka abin da Allah ya rasuwa da shi duka yana da muhimmanci. Yasa inda Allah ya rasuwa da alfijiri, babu shakka wannan lokaci yana da muhimmanci. Idan za mu zo maqasid suwar, shi ba kamar suratul fajr kawai ba, maksadin shi ne Allah na magana game da lokaci. Isa Allah ya rasu da wal fajr, lokacin safiya. Lokacin safiya kuma lokaci ne wanda ke da albarka, wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Allah, Allahumma barik fa ala ummati fi bukuriha. Wato masu fita safiya suna neman abinci, abin sha, Allah ya albarkace su. Isa wannan rasuwan da Allah ya yi, wato ga wannan lokaci ne mai muhimmanci. Bayan wannan Allah ya yi rasuwa da walayalin ashir, wai kwanuka guda 10. Maluma baki daya sun dace cewa kwanuka guda 10 da ake nufi ita ce kwanuka guda 10 na farkon Zulhijja, tun daga gobe zuwa ranar da za a yi sallan babban sallah kamar muka saba fadewa. Waɗanda kwanuka guda 10 Allah ya yi rasuwa da su. Me yasa Allah ya rasuwa da su? Saboda waɗanda kwanuka guda 10 suna da muhimmanci, suna da daraja a cikin rayuwar mutum, kuma suna daraja a wurin Allah. Allah ya daraja waɗanda kwanuka guda 10. Yasa muna samun hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labarin cewa babu wani aiki inda mutum zai yi na kirki inda Allah ya fi so fiye da waɗanda kwanaki guda 10 na cikin Zulhijja. Wato aiki da mutum za ka yi na alkhairi duka cikin shekara, waɗanda kwanuka guda 10, aiki da za ka yi ɗaya a cikin waɗanda kwanuka guda 10 yana da daraja, yana da fadala. Allah na da'afa maka ladan a cikin wannan aiki fiye da kwanuka baki ɗaya. Yasa idan mun duba, Allah ya ce kaman Lailatul Qadr khairu min alfi shahr. To wannan dare da Allah ya batunta cewa ta fi daraja fiye da dare ko watanni guda 1000. Ga wannan kuma Allah ya ce kaman kwanuka guda 10 aiki a cikin yafi fadala. Maluma suka ce kwanuka guda 10 a cikin wadanga watanni, a cikin wannan wata ya fi daraja. Haka kuma daren Lailatul Qadr, dare ibada a cikin ya fi daraja. Yasa ba wani ta'arud game da waɗanda ayoyi guda biyu.
yasa duk aikin da mutum za ka yi a cikin wannan kwanaki guda 10 babu shakka kana da daraja, kana da lada mai girma a wurin Allah. Shi Allah kawai ya san ladan da zai saka maka. Yasa muna jan hankulan al'umma musulmai baki daya cewa muhimmanci da yin aikin kirki a cikin wannan kwanuka guda 10 na karatun alkur'ani, na sadakoki, na yin azumi, especially khasatan yawon arafa. Domin yawon arafa babban rana ne, kuma yawon hajji akbar kenan, ranar babban hajji, wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa wannan ranar arafa rana ne wanda Allah ke yawaita diyauta bayinsa gabarin shiga wuta fiye da kwanuka baki daya. Isa ranar arafa yana da matsayinsa, shi ranar arafa kuma yana cikin daga kwanuka guda 10. Isa idan mutum kai azumi ranar arafa, wato kana kauna Allah ya diyauta ka gabarin shiga wuta. Na biyu kuma Allah ya yafi maka laifinka wancan shekara da shekara da ke zuwa, kamar da annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana. Yasa idan mun duba cikin wannan kwanuka guda 10 akwai rana arafa ciki. Arafan kuma rana ne wanda Allah ke sokowa kasa, yana alfahari da al'ummansa, yana gama mala'iku, ku duba bayina yau suna su sai filin arafa suna neman in yafe musu, suna neman in gafarta musu. To ni Allah ina so ku shaida cewa waɗanga bayina na yafe musu. Domin sayuwar arafan nan dole ne idan mutum ka je hajji ka saya arafa, domin arafa ita ce hajji. Domin me kakanmu annabi Adam alaihi salatu wassalam, kamar yadda malumin suka ba mu labari, a yayin da ya saba ma Allah cikin aljanna, ya ci wata ice da Allah ya ce kare ci, shi Allah ya fi da shi cikin aljanna, Allah ya soko da shi akan doron kasa. Maluma sun ce da annabi Adam ya soko akan doron kasa, ya suka kasan Makka, wasu suka ce wa ya suka kasan India, wasu suka ce matar ta suka kasan Jidda. Amma idan mun duba babban malamin mu Dr. Muhammad Badar Al-Shinkiti, yace gaskiya inda annabi Adam ya soka shine Ceylon ko Sri Lanka ta karkara India, wannan island din nan wurin annabi Adam ya sauka. Sai fara gangarowa hal ezo hadu da su ezo kusa da matarsa daga Muzdalifa. Ita nana Hawa kuma ta taso daga Jidda hal suka kusa da Muzdalifa. Daga Arafa suka gan juna, suka gane juna, fa'arafaha wai sai annabi Adam ya gana ta, kamar yadda maluma suka faɗi, fa'arafaha wai wurin annabi Adam ya gama ta shi kamar nana Hawa kenan, ita ma ta gane mijinta. Wurin nan fatalaka Adam min rabbi kalimatin fataba alai, daga wurin sai Allah ya nuna ma annabi Adam wasu kalmomi da zai fadi, ne ya fadi wadannan kalmomi shi Allah ya fi masa, shine rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dai wannan addu'a shi Allah ya fi masa da shi da matarsa na Hawa. Isa ake bukata duka al'umma baki daya ranar hajji a tsaya arafa a roki Allah kamar yadda kakanmu annabi Adam ya roki Allah. Isa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ga muna duk wanda ya je hajji shi sai arafa ya roki Allah, ya dawo daga hajji shi ya zama hajjinsa ba magana asha, ba aikin banza ciki, babu shakka Allah zai yafe masa laifinsa kamar yadda ranar da uwarsa ta haife shi bai da laifi. Isa ranar arafa duk wanda bai je hajji ba ana bukatar shi ma yayi wannan azumi zai yayi kamar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari, idan kai wannan azumi ranar arafa laifinka da ya wuce wancan shekara da sabon shekara Allah na yafe maka. Allah muke roka Allah ya yafe mu laifukan mu. Yasa jama'a musulmai muna ji an kullum mu duka baki daya cewa daga kwanaki na albarka da muka shiga, Allah ya ce kan mu zalunta kawunan mu a cikin, domin zalunci a cikin wannan kwanuka guda 10 babban laifi ne, khasatan cikin watanni da muke cikin ashhurul hurum, tun daga zulqa'ada, zulhijja da muharram da rajab. Waɗanda watanni guda 4 watanni da Allah ya haramta yaki a cikin, Allah ya haramta zalunci a cikin. Yasa muna ji hankulan mutane waɗanda kwanaki da muka shiga kwanuka ne na ibada, kwanuka ne na sadakoki, kwanuka ne na neman gafara, kwanuka ne na azumi da ibada da kiran sunan Allah da azkar da tutunan sunan Allah
muna roƙon Allah ya karba muna, Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu sabon shekara inda muka fadi daidai Allah ya sa cikin mizani, inda muka kuskure kuma ubangiji Allah ya fa muna wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.